Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya ina muku gaisuwa da fata alheri. Yau muna ranar 14 ga watan ɗai shekara ta 2025. ‘Yan uwana san da Allah aimin lakin ɗin bidiyon ga aimin comment ɗin shi don Allah dan annabi ku yi min wannan taimakon. Sako za mu aika ma ga maƙiyan ƙasa. Tun yanzu sun fara hituwa suna wani kirtike ɗin gwamnatin nan ta sa kartu da sujur suna zama wasu ƙasashe. To jama'a idan gwamnati ta ɗauki decision, gwamnati ba za ta ɗaukar decision kina zai tuta ma 'yan ƙasar ta ba. Mu sani da cewa akwai ƙasashen da can farko suna zama cikin ƙasashen mu babu kartu da sujur, babu visa, haka suka shigo ƙasar mu haka suka hita. Mu kuma alhali idan za mu ƙasashen su muna yin waɗannan abubuwan duka. Idan aka ɗauki doka mutum ya tsaya saurara ya ji menene, kuma suna ci gaba da zakwa, kuma suna nan zamne cikin ƙasashen mu, kuma zaman da suka yi na cuta da suka yi zaman ƙasashen mu. Kuma ba su da karti da sujur ba su, to kaga doka dole a dauki sabuwar doka wanda ke zamana cikin kasar. In cuta ta kaka in aka dauki doka ai za ka zakuwa ka dauki karti da sujur ko matsayin yanda muka yi a kasar ka za ka dauki karti da sujur kasar mu. Na biyu za ka zakuwa kuma kasar mu nan ka zo a san me wani aiki kake yi. Waɗannan abubuwan suna sa a dauki doka sabuwa, a mayar doka sabuwa. Don haka mutane ku zan fahimta idan aka dauki doka, to waɗannan abubuwan su ke sa a dauki wannan dokar. Kuma suna ci gabar zakkuwa tunda lokacin mulkin 'yan siyasa akwai kasashe da yawa waɗanda suke zakkuwa kasashenmu farhazar in suka sabka hilin jirgi ko karta kawai gare su shige sun yi cikin kasashenmu, kuma alhali a kasashen su muna ɗauka waɗannan takardun duka. Kuma kun sani akwai har yanzu akwai 'yan leƙo asiri waɗanda ke zama kasashenmu irin waɗannan abubuwan. Akwai kuma wanda aka ci gabar kasashen waje suna aiko kasashen waje, kamar wata ƙasa ta san ba mu da shiri da ita sai ta ce to ke ƙasa kaza ke da yanzu ke ta annan ke kina aiki mu da kaza. To in aka sa wannan abubuwan kenan dole ala tilas kowa ya san ana controlling din duk abin da kake yi a cikin kasar mu. Kuma ba hidda rabin bako da bako ba, dan saboda ko kasa makwabce mu haga ana aiko mutun da zakkuwa wanda mun ka san kowa ne yana zakkuwa yana zama cikin kasar mu bisa ga dabi'o'i wanda ba su da kyau ko kuma ga abubuwan da yake matsayin shi yana zama cikin kasa. Ai bako ne, ba hidda rabin bako da bako ba, shi ma an iya a kira shi a ji menene tunda shari'a dai an ce bako. To da haka mutane idan gwamnati ta dauki doka sai mu tsaya mu yi lissahin dokan nan menene avantage ɗinta menene consequence ɗinta. Kar mu ɗauki cewa wai duka da gwamnati ta ɗauki doka a'a mu no. Yan Nigeria ya kamata ku waye ƙasar nan tamu komi akwai cikin ta, wallahi mu mai da kanun mu maza mu san da gwamnatocin mu suka sai da rayukansu suka tara gaba ga komi, wallahi mu ma mu goya musu baya kowane consequence zai zo wallahi mu tara gaba gare shi, wallahi billahi za a samu shan jima'a Niger. Wallahi Niger ƙasa ce mai arziki tunda kuna gani sauran manyan ƙasashe da aka kira ana kira masu arzikin uranium. Bincike ya samu gano cewa ishe dai maske na ake muna, labe da sabara kalbi barewa na ake muna. Uranium cin kasar mu na aka zuwa ana wannan kacakar shi a wannan kasar saboda an san da ita tana dan uranium kadan. Wa kasar daga kai uranium a wannan kasar ita in aka ce mata ita ce addu'a na uranium kowa ya san dai ba data bane. To saboda wannan suka maske da waccan kasar ana kan uranium kin kasar mu ana je ana sa ta cikin manyan kasashe. Yanzu warko kowa san kasar mu ana ce mata ita ce ta ɗaya ta uku pardon ta uku ko ta hudu ga uranium. Yanzu saboda mun amshi suna so su maida ta 7 to ko ta nawa ta alhamdulillah tana nan mu dai uranium na kasar mai zama na kasar muke so. Da haka ƴan uwa ina kira gare ku idan muka ji doka ta zo to mu tsaya mu yi dogon tunani akan wannan dokar. Gwamnatin nan ba za ta taɓa dokar da za ta cuta mu ƴan kasar su ba. Dan Allah ina kira gare ku wannan bidiyo ai fartaje su. Akwai wanda muka ji sun wara zargin gwamnati suna baganganu kala wasu suna zaune wasu kasashe. Duka majority duka kasashe muke zamne, wasu kasashe na muke zamne. Da haka muna kira ga gwamnati ko yanzu ko gobe ko jibi suka ga wata doka wadda ya kamata za ta gyara mu tahiyar su ta ƙasa, za ta gyara mu tahiyar mu ta ƙasa a dauke ta. Muna goyon baya 100%. Mun yi imani duk ɗan Niger wanda an masoyi Niger ba zai taɓa ganin laihin wannan dokar ba. Saboda mun san makiyan da aka ɗauka ma wannan dokar makiyan ƙasar. Akwai su cikin ƙasa kuma suna ci gabar zakuwa kuma mun san saboda su ake kuma mun san abin da ake nihi. Da haka muna goyon baya 100% ga wannan gwamnati. Salamu alaikum.